manzon Allah da mutane idan suka je umra suke zuwa su durkusa kabarin su suna kiransa wallahi baya ji. Allah ya ce walau sami'u, inda kuma zai ji, Allah ya ce mastajabu lakum, Allah ya ce gajiyayyu ne ba za su iya ba, ba za su iya ba. To amma wannan ayan tana cikin alkur'ani, dan bid'a kuma yaje yana roƙon Allah, yazo yana roƙon manzon Allah, yaje yana roƙon wani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan wa kun ji wata masifa kuma. Wannan lokacin da ya fara abubuwan shi ba ma mun tanka mishi ba. Amma yanzu ya zo gaban da ba za mu iya haƙuri ba saboda ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake cewa wai wasu mutane idan suka je umra suna durƙusawa a kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai wallahi annabin baya ji. Da yake nan. Sannan sai karanto wata aya cikin alƙur'ani yake cewa walau sami'u mastajabu lakum, sai ce koda sun ji, ko shi abin da ya faɗa ma koda ya ji, wato koda annabin ya ji, mastajabu lakum, sai ce su gajiyayyu ne. Wannan aya ƴan uwa tana magana ne akan gumaka. Ayan an saukar da ita ne akan masu bautan gumaka da gumakansu. Abinda ayan take cewa in tad'uhum la yasma'u du'aakum, idan kuka kirayi waɗannan gumakan la yasma'u du'aakum, ba za su ji kiran da kuke musu ba. Walau sami'u, ko da ma sun ji, mastajabu lakum, ba za su amsa muku ba, ba za su samu ikon amsa muku ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum, kuma sannan ranar tashin alkiyama su da kansu da su ringa kafircewa da wannan abin da kuke yi na shirka, na hada su da Allah. Dukkan su su ringa barranta kansu da ku. To wannan ayat da aka saukar akan gumaka take magana akan gumaka, shine yaron nan yake magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma abin da yace wai walau sami'u, ko da ya ji, bari mu sake samu ku dan ku ji abin da yace, wai ko da ya ji. Sun Allah da mutane idan suka je umra suke zuwa su turkusa kabarin su suna kiransa wallahi baya ji. Allah ya ce walau sami'u, inda kuma zai ji. Allah ya ce to walau sami'u, wai inda zai ji. Walau sami'u, a cikin ayan akwai abin da ke cewa wawul jama'a, wawul jam'i, gashi a ciki ya zo walau sami'u, ko da za su ji, ko da za su ji, sai ce ko da zai ji. Bari ku ji. Allah ya ce walau sami'u, inda kuma zai ji. Allah ya ce mastajabu, wai inda zai ji. Sai ɗauki ayan kawai ya dawo da ita kan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Inda zai ji, inda zai ji. Kuma da ya karanta ayan daga farko zuwa ƙarshe, da watakila ba zai gane in tad'uhum hum ɗaya kenan. La yasma'u du'aakum walau sami'u mastajabu lakum. Sannan sai ya faɗi wata kalma a ƙarshe, sai ya faɗi wata kalma, bari ku ji kalmar. Allah ya ce gajiyayyu ne ba za su iya ba. Wai mastajabu lakum shine gajiyayyu ne ba za su iya ba. Wato shi ma wannan kalmar tana aiki akan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalmar tana kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanda ayan take kan gumaka, haka take akan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Astaghfirullah, wannan ala waji hikaya. Ina karanta abin da shi ya faɗa ne. Astaghfirullah, wanda su malamu ba su so a ringa maimaita irin waɗannan abubuwa, amma muna so ne dan a fitar da karatun filla dan a gane su waye ahlus sunnan nan ne na gaskiya. Wannan mu koma mu dauki tafsirin Ibn Kasir. Tafsirin Ibn Kasir gashi nan, wannan shi tafsirin Ibn Kasir. Ibn Kasir din nan malamin su ne. A karkashin walau annahum izalamu anfusahum ja'uka, ya kawo wata hikaya Ibn Kasir din, ga abin da yake faɗa. Yace wa qad zakara jama'atun minhum ash-shaykh Abu Nasr al-Thibagi fi kitabihi Shamil al-Hikayat al-Mashhura an al-Utubi. An samu hikaya daga Imam al-Utubi. Imam al-Utubi yace kuntu jalisan inda qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na kasance ina zaune, kuntu jalisan, ina zaune inda qabrin Nabi sallallahu alaihi wasallam, nan ga kabarin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Fa jaa arabiyun, sai wani balaraban kauye sai yazo. Faƙala sai ya ce, assalamu alaika ya Rasulallah, amincin Allah ya tabbata gare ka ya jakadan Ubangiji. Ya ce, samitu an Allah ya ƙul,
naji Allah yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Allah yana cewa idan mutum ya zalunci kansa ya aikata wani abu mummuna na zunubi na sabo ya zo wajenka ya roƙi Allah ya gafarta masa, ya roƙe ka kai ka roƙi Allah, kai ka sa baki a cikin abun, Allah zai yafe lawajadullaha tawwabur rahima. Da za samu Allah mai yawan tuba kuma mai yawan rahama. Yace wa qad ji'tuka, haƙiƙa rasulullahi nazo maka. A ina ne wannan? A kabarin manzon Allah bayan rasuwar manzon Allah. Yace wa qad ji'tuka, nazo wajenka mustaghfiran li zambi, ina mai neman albarkacinka kai din ka sa baki a yafe min zunubina. Mustashfi'an bika ila rabbi, ina neman sa hannunka da neman yardanka ya zama cewa ka sa baki in zama na daga cikin wanda zaka ce taran tashin alkiyama. Summa an sha'a ya ƙulu, sannan sai ringa sai saɓi waƙa a ƙabarin manzon Allah. Shi Imamul Utubi yana zaune a wajen, kun ga shi yana maganin cewa idan an je ana zama a ƙabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayi kaza, to Imamul Utubi yana zaune a wajen. Sannan shi wannan balaraban ƙauyen ya zo, shi ko Imamul Utubi yana zaune yana kallo. Yace ga abin da ga waƙan da yawa manzon Allah a ƙabarin manzon Allah, a ƙabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya khaira man dufinat bil qa'i a'zumuhu fadaba min dibihin al qa'u wal akamu nafsi al fida'u li qabrin fi anta fihi sakinuhu fihi al afafu wa fihi al jud wal karam. Ya raira wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kasida. Summan sarafal a'rabi, sannan sai wannan balaraban ƙauye sai ya fita. Imamul Utubi yace fagalabatni ainiya, sai ido na ya rinjaye ni, ma'ana bacci ya dauke ni. Fara aitun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fin naumi a bacci, a nan take nan da nan bacci ya dauke ni, sai na ga manzon Allah. Faqala, sai annabi yace ya Utubi, ya kai Imamul Utubi, ilhaqil a'rabi, je ka samu wannan balaraban kauye maza fa bashirhu anna Allah qad ghafara lahu, ka bashi labarin cewa Allah ya gafarta masa a kabarin manzo Allah. A ina? Littafin Ibn Kasir, a cikin wannan sura, a ƙarƙashin wannan aya, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulullah lawajadullaha tawwabar rahima. Suratul Nisa'i, a ƙarƙashin wannan aya gashi nan. Sannan ga wani hadisi da Imam Dailami ya fitar, hadisi sai na Abubakar radiyallahu anhu, yana cewa sayyidina Abubakar yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aksiru salata alayya, ku yawaita yin salati a gare ni. Ya aje wani mala'ika inda kabari nan ga kabari na, yace fa iza salla alayya rajul, idan wani mutum ya mun salati min ummati daga cikin al'ummata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa qala li zalikal malaku, sai wannan mala'ika yace ya Muhammad, ya kai annabi Muhammadu, inna fulana ibn fulanin, haƙiƙa wane dan wane salla alayka sa'a, yayi maka salati yanzu. Wannan yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin kenan abin da ake yi. An aje mishi mala'ika a kabarinsa, duk wanda ya mishi salati a duk ko ina yake a faɗin duniya, sai wannan mala'ika ce wane dan wane, kuma sai ya kira sunan shi ya Muhammad, dan kasancewa ana magana da wanda yake nan kuma gashi nan ya Muhammad, sunansa ma yake kira, wane dan wane ya maka salati, wane dan wane ya maka salati. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ji wannan hadisi ne. Kai albani naka, kun san ku kurewa a wajen ku a ce albani ya ce, to albanin naka ya ce wannan hadisi ya inganta matnan wa isnadan, haka ya faɗa a cikin silsilatul ahadith sahiha a hadisi na 1530. Shi kuma Imam Dailami ya kawo a juz'in sa na 1 a majalisin sa na farko, a juz'i na 1 shafi na 31 a Musnadul Firdausi. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce an aje mishi wani mala'ika, wannan mala'ikan duk sanda aka yi salati da tashi ce wannan mala'ikan gashi, kuma ya san cewa an yi, ka ce wallahi baya ji, kuma har kana dangana kalmar gajiya ga janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan yarawa su ne yanzu suke hawa minbari suke yin wa'azi, su ne malamai fa a wancan bangaren, su ne malaman, su ne fa malaman, waɗannan yaran su ne malaman. Sannan bar ku ji yanda ake girmama janabin manzon